daga shi da kama ke shi kai ku ɗan yi baya wai su bari a yi framing ok jikin zo nan daga bugawar muje yawa rolling kebi in zaka wannan fuskaka sai ta cije in zaka wannan yawa roll yawa dan to ya iso ke da hula akan ka buga mai okay to mu je action ka fada sai jikinsa mu je to roll action dama na giya ma haka ta kare Okay, sir. Abin da yake so da kai, sir. Zan yi waya za a kawo mota. Ka dauke shi ka tafi. Kar ku sassa shi. Kar ku shiga da shi. Zan gaya maka inda na kushi kwaci. Saboda wannan yana da magoya baya manya wanda za su yi masa kuɗi. Dan haka ba zai kai shi kotu.